Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A da zaran ka zo ka taɓa link ɗin da na ajiye maka ko a description ko a Facebook in ma a WhatsApp ne in ma dai a group ɗinmu ne na Telegram kana danna shi automatically zai kawo ka Play Store sai ka danna nan install. Kamar yadda kuke gani za ka iya fara yin download ɗin application ɗin. Za mu ɗan jira ya gama downloading. Kamar yadda kuke gani Jiji application ne na saye da sayarwa kamar su Jumia ai kun ga ire-iren su ga sanan sun fito irin su Amazon ɗin nan. Waɗanda ake saye da sayarwa kamar dai irin manya-manyan shop ne. To kamar yadda kuke gani ya gama installing sai ka danna shi sai ka buɗe. Kamar yadda kuke gani sai ka buɗe za ka iya zuwa nan kai cancel wannan. In kai cancel sai ka zo nan wannan profile ɗin nan profile sai ka danna nan sign up kun ga nan ai a sign up yake sai ka danna email ko phone number sai ka danna kamar yadda kuke gani. Okay already wa'innan account ɗin na yi register ɗin su amma zan iya amfani da password ɗin bari in sanya wani email ɗin daban. Wannan dan in yi gwaji ne na yi amma kar ka yi multiple account akan waya ɗaya. Kamar yadda kuke gani sanya Abdullahi last name Lawal sai kuma phone number wayar da zaka sa ka sani cikin ta ne katin da zaka siya zai saka. Kamar yadda kuke gani sai ka danna register. To yanzu ka danna ka yi register kenan ka yi register to abinda za ka yi na farko kun ga ai ba a turo mana da OTP na phone number ba da email to sai mu je mu fara ya mu yi confirming din sai mu zo mu danna setting ɗinsa sai ka danna nan confirm email ɗin nan sai ka danna confirm nan. To gashi nan an tura maka za ka je ka diba mail ɗinka ka diba mail ɗinka wannan email ɗin ne na amfani da shi. Za ka diba mail ɗinka ga yana ya zo a farko sai ka danna confirm email. Kamar da kuke gani to sai ka danna just one ka yi amfani da application ɗin dai. To yanzu email ya yi verified na san za ka je nan setting ka diba. To sai ka zo ita ma phone number sai ka danna confirm phone number sai ka danna nan confirm. To za a turo maka da SMS OTP dai ai duk dai mun saba da wannan process ɗin kawai dan dai shi kun ga ba a lokacin da ka yi register ba ake turo maka. To gashi nan ya shigo sai ka danna nan verify. Kamar da kuke gani yanzu na yi verify phone number da email. To kamar yadda na gaya muku tun farko minimum withdrawal katin 200 ne idan kuma kai register katin naira 100 ne za su baka. Inda ke yana suna min confirm phone number thank you ɗin nan. Kamar yadda kuke gani to yanzu abin da zan fara yi zan zo nan in kwafi link ɗina in tura mu ko da mutum ɗaya ne ya yi register to shine zan samu katin 200. Za ka iya samun kati har na sama da 10,000 idan ka gayyaci mutum 100 kana da katin 10,000. To saboda haka sai a dage a yi referring in ma dai wannan ɗin kake so guda ɗaya wanda za ka yi register kawai ka samu naira 100 to idan dai ka register za a baka 100 wanda ka gayyato ma za a bashi naira 100. To wannan shine dai a takaice insha Allah zan ƙara yin bidiyo akan yadda za ka cire da yadda dai duk ba abu bane mai wahala da zaran ka shigo nan gurin ka danna inda